Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai tarin albarka. Wannan ne farkon zuwanka, da Allah ka danna mana subscribe ka kuma danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin aiki. To ta faru dai ta ƙare, domin kuwa an hango shahararren mawaƙin nan wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi suna cashewa da shahararriyar jaruman nan Rakiya Musa Fusi ta ƙasar Nijar. Inda in ba ku manta ba a kwanakin baya Rakiya Musa Fusi ta yi iƙirarin cewa Hamisu Breaker ya mata alƙawarin zai aure ta, amma daga baya ta jiyo labarin aurensa, bi ma'ana dai cewa ya yaudare ta. Inda maganganun suka yi ta yawo 'yan suka riƙa alawade ga mawaƙin, duk da dai mawaƙin ba mutum ne da aka san shi da cece-kuce ko kuma mai da martani ko kuma abubuwa makamantan wannan ba. Duk da dai ba a ji ta bakin mawaƙin ba, kuma mawaƙin bai ce wani abu ba, amma da dukkan alamu dai ana zargin cewa shi ya yaudare ta. Amma cikin ikon Allah da abin mamaki sai gashi cikin 'yan kwanakin nan, ko in ce cikin sallar nan, an hango shahararren mawaƙin suna cashewa da shi da Rakiya To, kun dai ji abin da yake faruwa. Ga dai mawaƙi Hamisu Breaker ga Rakiya Musa Fusi. An dawo ne za a ci gaba da tafiya tare, ko kuma wasa ne kawai ya haɗa su an rabu? Allah masani. Mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya sa wa abin albarka.